danna subscribe kana a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa shugaban ƙasar Chadi rasuwa, Fatakan Idris Deby. Allah ya yi mai rasuwa. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan sabon shirin wacce ta nan mai suna Arewa Zone take ɗaukar nauyin kawo muku shi. Kamar da muka yi muku bayani a farko, shugaban ƙasar Chadi Fatakan Idris Deby Allah ya yi masa rasuwa a bisa wasu rikici da suka barke a cikin ƙasar na Chadi. Idan muku manta ba, shugaban ƙasar da ya kasance shugaban ƙasa ne mai adalci, wannan yake yaƙi da ta'addanci da kuma miyagun abubuwa wannan ake aikatawa a cikin wadin ƙasa. A cikin wani ɗan ƙaramin labari da muka ji akan abin da ya faru, rigimar ne ta barke ne a bisa wasu abubuwa kalilan a cikin ƙasar ta Chadi. A garin haka ne rigima ta barke har ta zo kan shi, abin ya faru da shi amma abin ya zama kisa. Shugaban ƙasar da Chadi ya kasance soja ne nan, kuma babban soja wannan yake a cikin ƙasar, kuma ya kasance mai adalci wannan yake kyautata wa mutanen ƙasar na Chadi. A yau ne aka samu labarin Allah ya yi masa rasuwa, duk da dai rasuwar ta ɗau kwanakai kama 2 da rasuwar da. A halin yanzu dai dan shi ne yanzu aka nada shugaban ƙasar na Chadi. Daga nan haizun za ma sha Allah shi lokaci da yi zai sauka da kan kujera. To don uwa, Allah da ya kyauta, kuma Allah ya bai shi, Allah shi ya yi masa rahama. Idan dai ka kasance ba kuwa cikin wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Mun gode sosai, shi mun gara addu'a cikin wani sabon bidiyo. Masha Allah.